Gidan rahoto. Shin wai da abale da na kalala wanne ne zakwakuri, wanne ne ya fi iya aktin a wannan lokaci da muke ciki? Jama'a, don jin gaskiyar wannan lamari ku kasance da mu a wannan channel tamu mai albarka. Sababbin zuwa da wuri ku danna alamar subscribe, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Za mu fara da kawo muku bayanai akan wannan jarumi mai suna na kalala, wanda na kalala ya kasance jarumi ne tsoho, ba wai tsoho na jiki ba, ma'ana tsohon jarumi wanda ya jima yana gwagwarmaya a duniya. Kuma dama kusan kowanne ɗan adam da mahallin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi, inda idan ba ku manta ba a fina-finai wanda ake so a nuna muku ko kuma in ce a faɗakar da ku akan ɓangaren daba da kwace-kwace, akan yi amfani da su na kalala tare da su lawan kumarci tare da sauran jarumai. Amma yanzu sai lokaci ya yi wanda aka samu wani sabon jarumi mai suna Dadi Hikima, wanda a yanzu duniya ta fi sanin shi da abale, kuma wanda ba wani jimawa yi kamar na kalala yana aiki ba. Amma cikin ni'ima da ikon Allah sai gashi yanzu ta kai ta kawo an sanya Dadi Hikima a cikin wani kasaitaccen series film da ake gabatarwa mai suna A Duniya, wanda duniya ta san shi a wannan cikin shirin. Har sai da ta kai ta kawo a wannan rayuwa da muke ciki, inda yara, manya da dai sauran mutane duk inda suka ga ana shooting bidiyo, ko da yara ne a gurin ko manyan jarumai da duniya ta sani, za ka ji an zo babu wani wanda ake da muradin gani banda sanda, wato abale, wanda ko da ya kasance da na kalala a gurin, ba ma kowa ne zai iya tsaya ya kalle shi da suna a'a wai mun zo gurin na kalala ba, sai dai ka ji ana ina abale ina abale. Ka ji wata ɗaukaka daga ikon Allah, wanda shi yasa ita a rayuwa kada ka duba daɗewarka abu da kuma iyawarka. A duk lokacin da wani baƙo ya shigo sai ka ga yana neman baka mamaki. Wannan kenan. Jama'a, menene ra'ayinku akan wannan magana? Shin wai da gasken ne a yanzu duniya ta fi yin abale fiye da na kalala? Ku ajiye mana wannan amsa a comment section, domin hakan ne kadai zai ba mu dama mu fito mu faɗa muku gaskiyar abin da yake faruwa. Gidan rahoto ta kuce.